yau kawai a Iraki a Fallujah Amerika ta kashe nawa? Daga wata ɗaya zuwa yanzu cikin wannan wata mai alfarma Isra'ila ta kashe nawa a Filistin? Sannan a Nagasaki da Hiroshima da Amerika ta jefa makamashin nukiliya a wajen a cikin lokaci guda an kashe mutum 250,000 wanda a tarihin yaƙin musulunci gaba ɗaya ba za ka iya bayar da wannan alƙalman ba na yakin da annabi da wanda Abubakar da Umar da Usman da Ali suka yi gaba ɗaya. Ka ce sun kashe mutum 250,000 mutum ɗaya kawai daga sama ya jeho wannan ya kashe mutum 250,000 shi kuma su ba 'yan ta'adda ba ne ba. Su ne manzanni na demokuraɗiyya a duniyar yau, manzanni na jakadun yancin dan adam a duniyar yau. Kawai tunda suna da CNN suna da kafofin watsa labarai, mu kuma an samu a matsatsi sai a haɗa kuma da yan uwanku ai musulunci ne waɗansu sun tsananta kai ka kasa fahimtar tarihin musuluncin naka kuma ka kasa fahimtar rayuwar turai din. Kai baka fahimci ayoyin alkur'ani ba, kai baka fahimci siyasar duniya ba, kawai a rinka tusa maka wata akida kana yada ta kana bata yan uwanka musulmi. Da haka dai a nan gurin akwai bukatar bayyana musulunci yadda yake a Qur'ani da hadisi, akwai bukatar bayar da analysis din abubuwa da suke faruwa a duniya karkashin ayoyi na alkur'ani da hadisi da mutane su waye. Amma haka ba sai a samu cikin matsatsi, wato kullun ya zanto